Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yauwa kamar yadda na muku alƙawari zan kawo muku bidiyo yadda za ku samu kuɗi da wannan application ba tare da kun karɓa bashin sa ba. Kai tsaye za ku shiga cikin Play Store za ku yi searching na branch wallet kamar yadda kuke gani. Gashi ni har na yi searching nashi, gashi na ɗan yi aro akan sai ka danna kan installing. To har mai installing nashi har ya ɗan yana installing, har gama yin installing mu gani. Yauwa har ya sauka. Yauwa har ya sauka mu gani. Network ne ma dai, amma ba wani application bane mai girma. Yauwa gashi nan yana yin installing, har mu ɗan jira shi ɗan yi installing mu gani. Yauwa gashi nan ya installing har mu yi open nashi. Okay. Mun danna open har ya buɗe mana. Har ya buɗe mana to sai mu yi selecting ɗin yaren da muke so. Sai mu yi continue. Yauwa gashi nan na muku ɗan aro ma akan ta continue. Sai mu zo mana ƙasan nan, na ƙasan nan gashi. Sai ku zo ku shi ma na ƙasa can. Sai ku zo ku shi ma na na ɗan dawo baya. Yauwa zan nuna muku wajen da na danna. Gashi nan sai ku zo ku I am new to branch. Okay. In kuma kun taɓa yin branch sai ku taɓa have a branch account. Zai zo zai ba ku zaɓi akan kai register da phone number ko kuma da Facebook, amma dai kai da phone number gaskiya yafi. Yauwa nan kuma ka zaɓi country naka inda na ɗan yi aro yanzun nan. Nan kuma mu da yake muna Najeriya ko za mu sa number mu. To sai mu danna kan register new account. Okay, har ya buɗe har za su tura mana da OTP a line. Har su tura mana da OTP har mu karɓa. Har mu sa. OTP ya ɗan yi latti kaɗan ne. Har mu ɗan jira OTP. Har mu ɗan jira har mu sa OTP kawai. Gashi sun turo mana ɗayan wayar tamu. Har mu sa. Yauwa to har ya wuce. Okay. Yauwa to kamar yanzu haka mun riga da mun yi register, saura kuma mu je mu yi verify. Sannan gaskiya in za ka yi verify ya zama na ka san date of birth naka na jikin bibiyan naka gaskiya. Gashi nan wajen inda aka ce wallet ɗin nan, nan inda na ɗan yi aro nan za ka danna. To in ka danna zai nuno mana, sai ka danna kan get start ɗin nan. Okay. Har ɗan wuce. Yauwa sai ka zo ka nan inda na sa fund wallet ne ko fund wallet. Sai ka danna shi. In ka danna shi zai kai ka wajen da za ka cika bayananka. Za ka sa full name naka, bibiyan naka, date of birth, gender da kuma yauwa gashi nan ya gender. Sai ka zo ka. Okay. Am ɗan yi wannan har mu ciccike nan wajen. Yauwa gashi mu har mun ciccike. Mun ciccike. Yauwa kamar yadda kuke gani kuma haka kowa zai cika nashi da date of birth nashi. Sai ka danna kan continue ɗin nan. Yauwa har ya wuce mu gani. Har wuce yauwa to nan kuma sai ka zo ka sa straight anguwarka kenan. Mu sa sabon layi. Okay, mu sa sabon layi. To nan kuma sai mu sa city mu Potiskum. Okay, Potiskum garin da kenan muke. Hamsa. Yauwa sai mu zo mu zaɓi state namu. Zaɓi Yobe. Har mu zaɓo ta. Amma duk inda kake fa kawai a nan za ka sa fa. Sai mu danna kan continue ɗin nan. Yauwa muna danna kan continue. Zai kai mu wajen da za mu ɗau hoton fuska. To da yake ba namu bane gashi nan za mu ɗan yi muku skipping wajen za ku ga kamar hoton love nan. To dai ba wani damuwa bane, wajen hoton ne da muke ɗauka. Har ya wuce. Mun tsaya ɗaukar hoton ne. Yauwa gashi mun ɗauka. Sai ka musu submitting. Sai ka sa account number ka. Ka sa account number naka ko ma wane kala. Mu mu sa account number mu na wannan na First Bank. Har mu sa da wuri. Bana so bidiyon yayi tsayi amma ina tunanin gaskiya zai iya yin tsayi bidiyon. Har mu sa account number mun tsaya da lemu ma. Har mu sa account number. Okay. Har mu sa 3163 something. Okay. Gashi nan dai muna sawa da yake kwafa muke ba namu bane na wani. Already mu mun riga da mun taɓa yi.
sai mu nemo bankin First Bank amma duba shi, yauwa gashi nan, sai mu danna kan continue ɗin nan, yauwa gashi nan. To yanzu za mu jira su tantance wannan namu da muka tura musu, in komai daidai ne za su buɗe mana account a cikin branch wallet, in kuma ba komai daidai ba ne za su yi rejecting nashi, ba za su yi approving nashi ba. Yanzu to har mu ɗan jira ɗan mintuna kaɗan, yauwa to gashi nan dai har yanzu dai suna wannan nashi, har mu ɗan fita mu ɗan dawo, har mu jira dai. Insha Allah wannan application za a samu kuɗi da shi sosai, yauwa to gashi mun dawo sai mu danna ba aro ba, gashi nan yauwa to sai ka zo ka danna kan funds wallet again. To gashi ina tunanin har yanzu ba su gama tantance mu ba, amma mu samu su amount ɗin nawa za mu tura musu yanzu a cikin account namu na branch ɗin, sai mu gwada yi, amma ni ina tunanin kamar ba su gama tantance mu ba ne, amma ba wani problem, ko da kuma kun haɗu da kalan wannan problem ɗin, to za mu zo mu zaɓi bank transfer, saboda ba za mu yi amfani da ATM namu ba, gashi ba su gama wannan approved namu na detail namu ba. Har mu ɗan jira kaɗan, wannan error ɗin da yake nunawa, sai dai na maybe ma network ne. Har mu ɗan jira kaɗan, kaɗan. Okay, ƙara zaɓen bank transfer, shi ma error again. To har mu gwada sa musu kati kuma ba zai yi ba. Har mu yi back da mu zaɓi bank transfer zai fi. Bank transfer error. Yauwa har mu ɗan jira su, har mu ƙara koma, mu ƙara sa musu amount ɗin nawa za mu turo. Duk da dai mun ɗan yi try ɗazu ya nuna error. Har mu zaɓi bank transfer mu gani ko sun gama approving nashi. Yauwa gashi har sun buɗe mana banki Wema Bank. To a nan za ka je ka turo naira 300 for now, a yanzu kenan. Za ka je ka turo, farkon abin da za ka fara yin deposit. Mun shiga cikin Kuda bank namu, zai iya nuna muku baƙi, amma mu namu gashi already muna kallon komai. Har mu sa mun sa safin ɗin transfer namu. Okay, har mu je mu. Okay, muna turawa dai. Muna turawa har mu jira, ɗan jira kaɗan. Muna tura kuɗin ne da za mu tura a cikin branch wallet. Gashi dai za ku dinga kallon baƙi saboda doka na Kuda sun hana ice cream recording, sai dai ku ga duhu ko da an yi. Okay, yauwa to gashi har mu dawo cikin branch wallet namu. Ɗan yi refresh ku gani, za ku ga 300 da muka turo ta shigo. Har mu cancel ɗin account number ɗin da already mun riga da mun yi wannan. Yauwa ga 300 da muka turo har ta shigo. To yanzu saura kuma mu je mu sa invitation code. Wajen sa invitation code ɗin nan ku sa MHOMM. Gashi nan zan ɗora muku hoton ma abun wajen invitation code, kuma zan ajiye muku shi a screenshot. Gashi nan kamar yadda kuke gani MOHHMOB31B. To haka za ku sa, in kun sa ku danna kan apply ɗin nan. In kun danna, insha Allah za ku ga sun samu naira 400, wasu 650 za su ba ku, nima kuma za su ban naira 650. Kuma kai ma in kai wa wani, kai ma za su baka naira 650 nan. Yauwa gashi nan dai kamar yadda kuke gani, apply code ɗin nan za ku danna. To shine, kar ku manta dai shine dai MOHHMMOB31B. To gashi yayi successful wanda muka yi na wannan. Yauwa to har mu dawo inda za mu je mu cire wannan bonus ɗin. To har ku gani, ba nan ba, nan transaction ne za mu zo mu nan daga ɓarin saman nan. Gashi nan zan ɗan muku aro a kanta. Yauwa ga ta nan inda na danna kan ruwa nan. Gashi na wannan kama 400 ma suka bayar. Yauwa sai ka danna kan send to wallet. Za ka tura su kenan zuwa cikin wallet naka. To yanzu mu ma muna tura namu ne zuwa cikin wallet namu. Yauwa gashi nan har sun bamu. Kun ga 400 da muka tura ya zama 700. Yanzu har mu tura ta zuwa cikin bankin mu na Kuda da muka yi. To za ka danna kan wallet ɗin nan ne.
in ka danna sai ka zo ka danna free transfer nan, to sai ka zo ka sa nawa za ka tura, kuma sai ƙasa kuma screenshot ne za ka sa wani wannan dai mu ga shi har mu sa another account zamu, to sai ka fara sa account number 2017 45 okay 2017 45 25 91 gashi nan har mu zaɓa Kuda Bank. Ku gani Kuda Bank, sai mu danna kan confirm send. Gashi nan kuma free ne wannan nasu tura kuɗin su Usman Muhammad Kuda Bank. To sai mu danna confirm ɗin nan. Shikenan yanzu har mu jira za su sa mana kuɗin mu. Kuma insha Allahu in dai ma ba ku gane wannan bidiyon ba, zan ƙara kawo muku full bidiyo a kansa insha Allahu. Mu dai fatan like da comment.